Assalamu alaikum wa rahmatullahi ya kuma soyana, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa na wannan lokaci. Yawa da farko na Usama Mako Kano, wanda aka fi sani da suna Usama UMKTV. Yawa to na zo muka zo na sabon abu ne, kuma da yake na canza number WhatsApp. Gata nan wadda zan dinga amfani da ita yanzu, gata nan na dora akan wannan wurin yanzu. To wacce wanda kun ka san na da ina amfani da ita, to gaskiya yanzu na na amfani da ita. Kun ga wanda zan rinka amfani da ita nan ne. To saboda haka duk wanda yake da waccan number tawa, ina so ya yi kokari ya save da wannan number, saboda yanzu da ita zan dinga sakar muku komai da komai da kuka sani na a internet. Zan daina amfani da waccan. Kuma wasu na cewa na daina comedy, to gaskiya ba na daina comedy bane, saboda akwai dalilin da yasa. Gaskiya network ne namu aka rufe. To da aka rufe network namu, gaskiya to shine ba don wani abu ba ka samu